tawaga da ke tafi ta bado ɗorayen zazzau architect abubakar haruna abubakar bamalli bado ɗorayen zazzau hawa ya yi kyau. To sai tawaga da ke tafi ta wakilin santrakin zazzau ita ke kan gaba wucewa alhaji siraji a kudu balarabu ita ma tawagar kafi biyu da kafin farko nan ta wuce suna gaisuwa ga mai matuka ga kashi na biyu wanda wakilin santrakin yake ciki kuma ma wakilin santrakin babban zazzau wakilin santrakin babban zazzau kuna godiya. So tawaga da ke tafi wanda take shigowa bayan na wakilin santura ki babban zazzau zargin daji yana gaisuwa ga mai martaba zargin daji hawa ya yi kyau Allah sa a sauka lafiya. Tawaga da ke shigowa ta sarkin ayyukan zazzau malam Abbas Fagaci don sheka sarkin ayyuka ga shi nan ya yi gaisuwa ga mai martaba yana wucewa ya gyara mishi alkabar sarkin ayyukan zazzau alhaji Abbas Muhammad Fagaci. Sai tawaga da ke shigowa ta lambar hin zazzau hakimin gundumar sabon gari alhaji Ahmad Bashar Aminu ga shi nan shi ne ke shigowa a tawagar shi za a ga tubi yarbawa inyamurai kamar yadda sabon gari take ga dan bari nan yana gaisuwa ga mai martaba. Wannan gunduma ta kunshi duka kabilu da ke wannan ƙasa kuma duka da wakilansu wanda mai martaba sarkin zazzau shi ya ba da izinin aka nana su a ƙarƙashin ofis na hakimin ga makaman dawakin zazzau Idris Hannun Makama. Maji daɗin sarki da za a ɗan mana baya kaɗan? A ɗan mana baya kaɗan don mu riga kallon allon nasu. Zaunan yana gaisuwa ga mai martaba sarkin zazzau. Ga uban doron zazzau nan yana gaisuwa uban doma mai martaba ya amsa ya ce hawa ya yi kyau. To, tawaga da ke tafi ta kwarmazan zazzau malam Isa Abbas Ahmad, kwarmazan zazzau malam Isa Abbas Ahmad shi ne yake kan gaba wucewa a halin yanzu ga kwarmazan ya yi gaisuwa ga mai martaba sarkin zazzau. Kwarmaza mai martaba ya amsa ya ce hawa ya yi kyau.